ku bashi ku bada bashi ku sai bashi ku sai da bashi gare ku ya zama aji ku ɗaura saniya gado ta koma nama. Kirarin Katsina KT80 wanti tsohon gari mai turuwa mai gahiya sun ce ko da mi ka zo an hika, sun ce ko da mi ka zo sun hika. Sarkin mu shi ya fara kai ziyara Makka, sarkin mu shi ya fara kai ziyara London, sarkin mu shi ya fara wasan polo, sarkin mu shi ya cinye taron daba. Sun ce ko da mi ka zo an hika. Ba su da shugaban kasa na siyasa. Umar ya wuce ana bege ne ba Buhari ke zamani. Allah ka bashi lahiya da basira dan Najeriya ta amfane shi. Sun ce ko da mi ka zo an hika. Ba sha ta gare su sarkin waka sai dai a ba su alan waka ko a waziri mai kukuma. Sun ce ko da mi ka zo an hika. Sun ce ko da mi ka zo an hika. Ba su da shugaba mukamin aji. MD Dukko ya rike ya batta, babu kuma sai ya rike ya batta. Yan sandan Najeriya suna hannun mu duk inda ka je akwai yaran su. Sun ce ko da mi ka zo an hika ba hasumiya gidan tarihi, ba su da rijiyar ruwa mai kusugu. Sun ce ko da mi ka zo an hika kaura a muna garin mu ga dan ware. Ko mi za a yi da mu aka kogi sai dai in mun wuce na baya su bi mu ko in mun aje na baya su dauka. Kunya gare mu ba tsoro. Assalamu alaikum. Domin samun ingantattun shirye-shiryen mu ku danna mana subscribe.